tasowa mu tattauna, na ce mu tattauna akan matsala mu kauda. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan na mu tattauna, wanda gidan talabijin na Equity ke ɗaukar nauyin kawo muku shi a tashar StarTime mai lamba 133. Kamar dai da kuka sani, shirin mu tattauna shiri ne wanda muke tattaunawa akan abin da ya shafi al'amuran yau da kullum, kama daga ƙungiyoyi hatta masu zaman kansu. A yau cikin shirin namu mun samu bakuncin Malam Ibrahim Bello, wato malami a kwalejin kimiyya da fasaha na Waziri Umaru da ke cikin garin Birnin Kebbi, wanda aka fi sani da Jikan Dede. Malam, muna maka barka da zuwa cikin wannan shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da fata za ku gyara zama domin ku ji wani tattaunawa za mu yi a cikin zauren namu a yau, a inda za mu tattauna akan cire shugabannin hafsoshin tsaro da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, inda ya sallame su tare da amincewa da ritayar su da ya maye gurbin su da sababbi. Sannan za mu taɓo abin da ya shafi jihar Kebbi, a inda ta fuskanci ibtila'in ta'addanci a yankin Zuru kudu ga jihar Kebbi. Da fatar masu kallon mu za ku gyara zama ku ji yadda tattaunawar tamu za ta kasance, tare da ni mai gabatarwa taku Salma Farisa Idris. Malam, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kwana-kwanan nan watan da ya gabata ya sallame shugabannin hafsoshin tsaro, inda ya amince da ritaya su kuma ya maye gurbin su da sababbi. Ya kake ganin wannan sauyi yadda ya zo a bazata? To malama Salma, hakikanin gaskiya a cire wato shugabannin hukumomin tsaro da kuma sauya su da wasu ba abin mamaki ba ne, domin abu ne wanda ya kamata a ce an yi tun ba yanzu ba. A ala'ayyata halin an ce lokacin abu a yi shi. Lokacin da waɗannan mutanen ko kuma shugabannin suka kai ƙarshen wa'adin mulkin su, ya kamata a ce an sauya su da wasu, domin shi aiki koyaushe mai shi ke yin shi. Idan lokacin aikin ka ya wuce, ba za ka ji daɗin ka ci gaba da aiki ba, ko da ka yi shi kuma ba za ka ji daɗin yin shi ba. So hakikanin gaskiya ita al'amari na harkar tsaro abu ne wanda koyaushe abinda ake so a samu wanda ya kware, kuma wanda yake ya zama na cewa yana hitowa da sababbin salo na yadda zai yi ya shawo kan wasu abubuwa sababbi da suke fitowa. Domin koyaushe 'yan ta'adda sukan fito da sababbin hanyoyi yadda za su yi su kai ta'addanci ko su kai hari. Su ko a matakan tsaro kamar su sojoji, koyaushe tunanin su ya kamata ya zama riɓi 3 ko 100 ma bisa ga na 'yan ta'adda. Duk lokacin tunanin su ya sauya, su dama tunanin su ya daɗe da kai wurin. To ire-iren waɗannan matsalolin malama Salma su suka haddasa rashin wato ƙarin samun matsalar da aka samu a ƙasar nan, domin su waɗannan mutanen, su shugabannin su kansu sun san cewa sun kai lokacin da ya kamata a ce sun ajiye waɗannan mukaman, domin akwai na bayan su wanda suka taso, wanda su aka ganin sun fi su kuzari, ba a ce sun fi su ƙwarewa ba, sun fi su kuzari wajen aiwatar da abu. Lokacin da suna sababbin ɗauka, idan kin lura aka sanya su a daidai wannan lokacin, gabaki ɗayansu sun yi tashin goron zabbi suka je Maiduguri, a jihar da lokacin nan wannan matsalar tafi kamari. So idan kin dibi wannan yanayin, sun shiga wurin domin suna ganin cewa suna iya aiwatar da abubuwa wanda yake kuma alhamdulillah kowa ya san irin kokarin da suka yi na aiwatar da sauƙaƙa ko kuma in ce farfasa wuraren zaman 'yan ta'adda, wanda yake a daidai wannan lokacin in kina iya tunawa, shi karan kai ne shugaban kasa Muhammadu Buhari da kai ne ha an nuno shi ya sa hoton, ya sa kayan sojoji ya shiga cikin dajin Sambisa, wanda ka nuna cewa ke ga a daidai wannan lokacin su kansu sojojin suna da ƙwarin gwiwa. Amma abin da ke biyowa baya da irin wannan kokarin da suka yi, an su wasu garuruwa musamman manyan garuruwa da suke cikin jihar Borno da kuma kokarin da sun yi na kwato ita garin Borno da kanta, sannan da tsaye da ta'addanci shigowa da kamar jiho yare da ake yi ko aiko su da ake cikin al'umma ana farfasa wurare da bama-bamai. Duk ya ga sai wannan abin ya kwanta a daidai lokacin da suna sababbi, suna cikin kuzarinsu. Amma abin ban mamaki sai ya zama cewa arewa maso yammaci
da wannan matsalolin suka taso na harkan kama mutane a shi kudin fansa da wasu abubuwa da ake yi, kaga wasu waɗanda bai dace a gansu da makamai ba a gansu da makamai, ya haddasa ainihin bayyanar da kasawa waɗannan hafsoshin da sojoji. Domin hakikanin gaskiya da suna da wani abu da za su iya yi da sun yi, kuma da daɗewa waɗannan abubuwan sun samu. To ke kamar yadda na ce miki, aikin ta'addanci kullum da sabon salo yake fitowa, haka kuma aikin sojoji kamata ya zan koyaushe kamar yadda na ce dinnan salonsu yana ƙara, wato fasahar su tana ƙara yawa. Na'am, so ke ga sai nuna cewa ashe manyan su hafsoshin ga kasawa an kai ga level din, ko kuma in ce matakin kasawarsu. Domin ga dai ga abubuwan da ke faruwa a wani wuri inda aka ganin bai ko kai jihar Borno tashin hankali na ta'addanci ba, to amma yau idan sun kasa dokan mataki a kai ne. Sannan idan ki duba abin watsuwa yake ƙara yi, tunda a Katsina da Zamfara abin ya fara, sai gashi ya shigo har wajajen jihar Niger, ya shigo jihar Kebbi, Sokoto, duka dai gashi na abubuwan dai ba a cewa komai sai Allah kiyaye. Wannan sauyi duk da ya taho ba zata, wasu 'yan kasa na ganin cewa ai wannan sauyin kamar an makara da a canza wayannan, ko kuma ma ihu ne bayan hari, bisa an gama kashe-kashen al'umma, wasu ma sun bar gidajensu, wasu sun rasa muhallansu, wasu ma sun mutu, wasu sun nakasa, sun ta da sannan yanzu aka cewa a yi wannan sauyi kamar ihu ne bayan hari. Kake ganin wannan magana da 'yan kasa ke? To hakikanin gaskiya ne. A shimfiɗar da ni kina itina, ko kuma in ce cikin shimfiɗar da ni na yi bayani akan cewa lokaci ne ya kamata a yi amfani da shi a aiwatar da abu, to sai zan aka ki aiwatar da abin sai wani lokaci aka yi shi. To ke ga hakikanin gaskiya babu shakka dole zai 'yan ƙasa za su ce an yi ihu bayan hari. Kowa ya sani irin wahalar da talakan Najeriya ya fuskanta, musamman wanda sai ya tafiya ya je ya sayar da kayayyakin shi, koko ya yi tafiya ya yi noma, koko ya yi tafiya ya je wani wuri inda yake da damar samun wani abu da yake so ya samu ya sarrafa shi ya sayar. Malama Salma, an hana shi ya yi tafiya. A gona yankan mutane ake yi, kama su ake yi, ana neman kuɗin fansa. A tafiya wajen kasuwanci kama mutane ake yi, ana neman kuɗin fansa. A wurin aiki kama mutane ake, ana neman kuɗin fansa. Ba ka da ikon ka tashi daga tsakanin Abuja zuwa Kaduna, ba ka da ikon ka yi tafiya daga tsakanin Sokoto zuwa Gusau, ko daga Gusau zuwa Katsina. Ba ka da ikon ka tashi daga birnin Kebbi yau misali zuwa Niger, ba ka da ikon ka tashi daga Niger zuwa Abuja. To wani mataki, wani ta yaya za a yi dan Najeriya bai ce ihu ne bayan hari ba? Waton abin ban tsoro da ƙasar nan ta ƙara shiga a ciki shine a gidan mutum za a same shi a kama shi, kuma hafsoshin gane sojoji babu ɗaya daga cikinsu wanda muka taɓa jin an ce an taɓa zuwa ko da ba shi tsoro an yi a bakin gidan shi, ko a ce ga wani jami'in tsaro wanda an kasancewa wani babba ne, kusa ne a cikin al'amarin tsaro ko gwamnati, an je an iska mai gidan shi, an tada mai da hankali cewa an zo a kama shi 'yan ta'adda. To amma sai shi ne wannan abin ke ga zai ƙara ba mutane tsoro ko kuma haushi akan ta yaya za a yi a ce talaka ko kuma wanda bai kamata a ce ana wahalsuwa ba shi ɗaya ke wahalsuwa, wanda ya kamata a ce su da suke da madafan iko da matakan tsaron a ce su da ake tsarewa, su ba su da tunanin wani abu. Waɗannan manganun dole mu ci gaba da yin su, saboda idan mun ce an yi ihu bayan hari ba mu yi ƙarya ba, domin har bisa ga yanzu ba mu ji wani wanda an ka ce wani babban mutum a Najeriya an tada mai hankali cewa 'yan ta'adda yana kan hanya zai je garin su an hana shi ba. Lalle wannan magana da kai ta kai daga tambayar da nake so ima, so da yawa 'yan ƙasa suna cewa ai daman inda a ce ana taba shugabannin ko kuma su shugabannin na tsaro ko ana taba 'ya'yansu to da za su yi azama ɗauka wannan matakin, amma so da yawa talakawa ne suke shiga wannan hali, to da za a ba su dama su kare kansu da kansu, kowa ya kare garinsu, su ma da za su nemi abin da za su kare kansu sosai. Ya kake ganin wannan hubasa da suke so in har gwamnati ta kasa za su iya kare ƙauyukansu da garuruwansu? Hakikanin gaskiya ne, domin mahi yawanci yau Malama Salma za ki ga dalilan da yasa ake cimma garuruwa ko kuma ake kai hari a ƙananan garuruwa musamman ƙauyuka ko kuma karkara, me ake ci musu ƙauyuka ne. So idan aka ci mafi yawanci rashin haɗin kai ko kuma in ce rashin ɗaukan mataki ga abin da shafi ƙoƙarin ganin cewa sun
gina ko kuma sun raya kansu ta hanyar kokarin ganin cewa waɗannan matsalolin da ke faruwa sun tsare kansu. Abinda muka sani ne wuraren da suka ɗauki mataki a kowane ƙauye malama Salma za ki iska ma 'yan uwa da abokanin juna ne suke zaune, ba wanda bai san wani ba. A da duk wanda ya ziyarci ƙauyenku za ki ga komai nisan alaƙar ku da shi sai ke ji labarin ya shigo garinku, domin za a kai shi gidan hakimi ya san kowaye me ya zo yi, kwana nawa zai yi. In babu, in har ya zama da cewa ma gidan da ya sauka ba masauki, gidan hakimi zai sauka. To amma yau an waye gari a ƙauyuka saboda wayewa, ana ganin an waye kaman me ake ce mai ci gaba ne na mai gina rijiya, yana yi nisa da ƙasa, yana ganin ya ci gaba amma dai yana nisa da kuma sarari. So ke ga wannan abin ya haddasa matsalolin da mun ka ƙara shiga ciki. Mahi akasari rashin sanayyar juna ko kuma ba juna sanarwa ta abin da ya dace a daidai lokacin da ya dace ya haddasa mu ƙara samun matsalolin da muke ciki a yanzu. Manyan nan da kike gani dalilin da yasa ba a kai musu hari kuma ba saboda koyaushe kunnuwansu da idanunsu makare yake da hanyoyin da za su bi su kare rayuwarsu da 'ya'yansu. Mu kuma talakawa koyaushe idon mu rufe yake, abinda muke tunani mu je mu samu abinda za mu ci mu, ba tunanin muke ganin muke duk wani dan ta'adda ba ne, domin ba wani abu yake yi ba. To a daidai wannan lokacin da ya kamata a ce mun ba kanmu kariya sai zan mun yi alawadai, sai dai mu jira cewa shugabanni su zo su kuma suna kwari to su kare kansu. Bai dace a ce su kare tunda suna aiki ne a matsayin shugabanni na wa'annan talakawa ba, tunda duk kariyar su da lafiyar su duk ta rataye. Ai malama Salma, mahi yawanci wanda ya san cewa aikin da aka kai shi yake nan. Ai yau mafi yawanci shugabanni da za su san cewa dalilin zaben su, dalilin da yasa aka ba su dama su hau karagar mulki, su kare rayuwa da kayayyakin al'umma shine number one priority na zaben shugabanni, ko kuma ba mutum kowane ne shi wata madafa ta iko. To amma an waye gari mafi akasari an ɗauka cewa kasuwanci ake zuwa a yi, na saka kaza zan je in samu kaza. Yau duk wanda za a zaɓi idan dai aka yadda ya kashe kuɗi ya ce wai ga amount ɗin da ya kashe na kuɗi zai je wani aiki, to hakikanin gaskiya babban kuskuren da za a yi in dai kai ga wannan wurin wallahi sai ya samu riba, ya sa ya cire riba. Mu dawo da maganar tsaron nan da muke magana, da yawa mahiyancin shugabanninmu ba su san menene ma tsaron ba. Abinda addole gare su wallahi malama Salma ki ji gare ni, mafi yawancinsu zaki ga suna da ɗan sanda bakin gidansu, suna da ɗan sanda tare da su cikin motocinsu, suna da ɗan sandan da ma ko da a ce wani abu ya faru kai tsaye suna kira ne ya taho, suna da likita nasu, suna da ko da a ce malam ɗiyansu ma ba makaranta suke zuwa wani ba. Sannan idan ta kama ma sun yadda da ƙasar nan babu tsaro, sukan ɗauki ɗiyansu su kai su ƙasashen da suke da tsaro. To faɗa min ta ya za a yi su san menene tsaro. Malama Salma ba su tafiya wuraren da nake gaya miki, tsakanin Abuja da Kaduna, tsakanin Gusau ko tsakanin Zamfara zuwa Sokoto ko duk inda kisan da matsala ba su zuwa can, suna kan jirgi. To ta yaya za a yi wanda yake cikin wannan halin ya san akwai matsala ta rashin tsaro a ƙasar nan? Abu na biyu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari idan ki duba tsohon soja ne, ya san duk irin matsalar da ƙasar nan ta shiga, kuma ya san irin matsalolin da ake fuskanta wajen harkar wato musamman kare al'umma. Amma saboda kasancewar yanzu mulkin demokaradiyya ne, kuma a daidai wancan lokacin da ya mulki shi ke tashi da kanshi ya je ya yi, ba sa ya kai ai ba. Yanzu ko ba da dama yake a yi, har yana ganin amintattu gare shi a gurabun iko wanda za su je su aiwatar da wasu abubuwa na harkar tsaro. To amma inda an ka samu akasi, ainihin a namu tunani kaman rahoton da ya kamata a ce an kai ma shugaban kasa, a tunaninmu ba shi ake bashi ba, domin da shi ake bashi ga yadda mun ka san shi, mun ka san adalcin shi da kulawar shi ta matsayi na shugaba, da babu shakka yayi azama
wajen kokari. Don so da yawa haka wasu 'yan ƙasa ke cewa ba don komai suka zaɓe shi ba saboda sun san hubbasar da ya yi na gidan soja wancan lokaci. To sun san lokacin da ya hau wannan karagar mulki ƙasar nan ta fuskanci ta'addanci lokacin suna kan hayakinsu na wannan ta'addanci. To shi yasa 'yan ƙasa suka yi hubbasan cewa su ga ko ƙaƙa ya kai ga wannan karagar mulki. Sosai. So hakikanin gaskiya ke ga idan muka ɗauki wannan matsayin matsala, to hakikanin gaskiya ba yadda za a yi shugabanni mu samu haɗin kansu wajen ganin cewa mun gudu tare mun tsira tare. Ai abinda magana take, su sun gudu sun tsira, talaka shine yake cikin ruwa, in ya iya iyo ya fita, in bai iya ba ya mutu ciki. Hakikanin gaskiya ba yadda za a yi mu samu nasarar tsaro matsawar mu a talakawa a grassroots ba mu haɗa kanmu muka zan cewa muna taimaka ma ko da a ce wato jami'an tsaron nan da sanarwoyi ko in ce da wasu maganganu ko kuma wani abu da muka sani game da abin da shafi harkar tsaro. Sannan ba duk da na san ba mu kawo daidai lokacin ba da shawara ba, amma ina ganin da a ce ƙauyuka za su zauna, ya zama mai gari shine babban jami'i wanda zai rinka hurɗa da jami'o'i wato hukumomin tsaro, ya zan shi an mai sauraron ainihin sararorin da suke shigowa. Sannan shi karan kai ne ba sai ya jira a ce mutanen gari sun zo su yi mai ba, a ya samu amintattun shi waɗanda zai rinka zagayawa tare da su ko kuma da za su iya kawo mai a wasu abubuwa da suke gudana a duk rana. Sannan hukumomi na jiha da na local government da na tarayya ya zan sun haɗa kai da hakimomin nan su tsaya su a duba yiwuwa da za a yi a sanya su cikin al'amarin harkar tsaro. Wasu jihohi za ke ga hakikanin gaskiya da an yi maganar tsaro su za a fara ɗaukowa, kuma kai tsaye za ki ji an ce sun fi kowa lihi. Ta yaya za a yi kana hakimi kuma ka san kana cikin barazana ta kashin za a kashe ka yadda ka ba da wata dama da za a shigo cikin to kaga ba yadda za ka yi. So waɗannan abubuwan hakikanin gaskiya idan an ce talaka bai hubbasa wajen ganin cewa su shugabanni sun mai da hankali ga harkar tsaro ba, bai da lahi, domin kokarin yake ya nemi abin da ci, su kuma so riga sun tara abin da za su ci, ba wani matsala da za su. Masu kallon mu kada ku shafa'a, muna tattaunawa ne a inda muke tattaunawa da sallamar da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi ma shugabannin hafsoshin tsaro tare da amincewa da retires inda ya maye gurbin su da sababbi. Muna tattaunawa ne da Malam Ibrahim Bello, malami a kwalejin kimiyya da fasaha da ke cikin garin birnin Kebbi, ko mai shari'a kan al'amuran yau da kullum wanda aka fi sani da jikan daidai. Malam, shi wa'annan hafsoshin tsaro da aka amshi abin nan ritaya su, shin manyan hafsoshin nan kadai guda uku da na sama da na ƙasa da na ruwa, shi su kawai ya kamata a ce an yi ritaya ko kuma an sauya mukamansu an ba wasu, ko ku a'a har da na ƙasa da gare su suna buƙatar su ma a yi wannan sauyi? So hakikanin gaskiya ai wannan jirgi ne, kamata ya yi waɗanda ya ɗauko gabaki ɗaya yadda ya ɗauko su ya ajiye su. Matsalar tsaron nan malama Salma, maimakon mu adalci da sama da ƙasar ko ina akwai matsala. Idan za mu yi makan adalci a duba yiwuwar garan bawul ga al'amuran abin da shafi harkar tsaro, ba wai gidan soja kaɗai ba, a akwai hukumomin da suke da alhaki da abin da ya shafi harkar tsaro. A nan muke ji sanarwoyi da muke samu da wasu kafafen yada labarai da suke bayani akan irin halin da wasu sojoji suke ciki a wasu wurare da aka kai su na aiki. Hakikanin gaskiya abu ne na damuwa. Za ki ga cewa ashe ba sama take da matsala kaɗai ba, har da ƙasa kenan. Domin da yawa gwamnatin tarayya takan bada wato saƙo zuwa ga ƙananan sojojin nan ta kuɗi ko kuma wani abu na ƙoƙarin tsare rayuwarsu ko kuma abin da zai taimaki rayuwarsu ta ci gaba, amma sai ki ga malama Salma abin ba zai kai gare su ba, kuma su manyan nan ƙananan nan ba su da damar su gansu bale har su yi magana da su. Sannan waɗanda suke tsakani su ne waɗanda idan ruwa suka sauko daga rijiya shi gugan sai ya hana ta kai, sai ya riƙe su. Wannan abu ne wanda ya kamata a ce an tsaya a yi duba. Ni ban ce don ba masanin tsaro nake ba, amma na san a iya gurgudun mahanga ta sharhi na abubuwan da ke gudana, ya kamata a ce jirgin nan da ya ɗauko manyan hafsoshin nan tare da waɗanda suke tare da su ya ɗauka ya kai su wajen masaukin su ya aje su gabaki daya, domin akwai wasu waɗanda jajirtattu ne a zuci suke soja,
a zuci suke soja malama Salma, ba wai a baki suke soja ba. A yau akwai wasu jami'an tsaron da idan ki dibi yanayin rayuwarsu da irin halin da suke ciki na jin daɗi, ke san babu wata magana yin tsaro gare su. Wasu sun ga saboda yadda sun ka ji daɗi suna cikin babban birni, kuma za ka ga cewa a can da baya inda aka fito da wahala ka ga soja ya irin girma ɗin ya yi tumbi ya yi mai, amma yanzu za ka ga soja sai ka ga gashi nan yana hutawa shi cikin AC kuma ya yi katon ciki haka ya da ya yi. Hakikanin gaskiya ba wai ma shine matsala kaɗai ba. Akwai wasu daga ciki idan ki duba yara daga cikin sojojin, akwai waɗanda za su iya samun kansu sun samu wata matsala a daidai wajen aikin yaƙi ɗin ko kuma tsaron ƙasar, amma an yi ko in kula da su, an kai su asibiti an yar, ko kuwa an kai mai da su bariki an ajiye su, abinda kawai ke zuwa musu albashin nan ko su ci yaƙi ko ba su ba, dama dole sai an biya su tun suna cikin aiki. To amma an kasa kula da abin da shafi yanayin jin daɗin rayuwarsu. Lalle wannan maganar da kai ta kai ni ga abin da maganar da masana ke cewa rashin ma ba sojojin na ƙasa haƙƙinsu da ya kamata a ce an ba su, da kuma jinjina musu irin yadda suke hubasa da gaba da 'yan ta'adda, yana ɗaya daga cikin abin da ke gurgunta harkar tsaro. Sosai. Za ka ga cewa sojojin nan ƙanana su ne a can cikin daji, su ne ke gaba da 'yan ta'addan nan, amma kuma iyalansu ba a ba su haƙoƙin da za su ba iyalansu wanda hankalinsu zai kwanta su ƙara jajircewa ba. Sannan kayan aikin da ya kamata a ce a ba su, ba su ya kamata a ce su 'yan ta'addan nan kowa abin da ya sani suna da manya-manyan makamai. To kuma sannan idan aka zo abin nan kasafin kuɗi a Najeriya, shugaban ƙasa na hidda maƙudai bangaren tsaron nan, to amma kuma ana zuwa a siyo kayan tsaron nan, to amma kuma ba a ga cewa ana wani hubbasa ba, saboda zargi na fitowa cewa waɗannan kayan tsaron da ake basu ba su kai ga hannunsu wanda za su fuskanci 'yan ta'adda. Sosai ko. Ya kake ganin wannan zargin da wannan sharhi na masana? Wannan kamar yadda ki zayyana, ai hakikanin gaskiya yau da zaki samu damar da zaki zauna da wani karamin soja wanda ya amince ki amince da tunanin ya yi bayani akan abubuwan da suke faruwa, wala zaki ji abubuwan da suka fi wannan. Ba wai ma maganar gwamnati ta fitar da kuɗi ta ajiye a basu ba, a'a akwai abubuwa a ƙasa waɗanda su karan kansu ba abubuwan da suke son su faɗa ba ne. Yau idan ki zan jarumi a gidan soja, a mahanga ta yanayin abubuwa da ki ga ƙoƙarin ake a kashe ka, musamman aka ga jajirtacce kake wajen ƙoƙarin ganin cewa ka kawo tsaro wanda ya dace. Yau ina magana Abu Ali, wa ya kashe shi? Ta yaya za a bisa ga halin yanzu ba a samu bayanin su wanda suka kashe shi ba? In an ce 'yan ta'adda suka kashe shi, to su waye 'yan ta'addan da suka kashe shi? Wannan abubuwan suna da ban tsoro. Akwai lokacin da sojojin Najeriya suke bayani akan cewa sun je har sun samu shekau shi shugaban 'yan ta'addan na Boko Haram, suka kama shi aka ce su saki shi. To wannan menene? Ke ga kenan matsalolin nan suna cikin mu da yawa, waɗanda daga sama har ƙasa ana buƙatar garan bawul. Hakikanin gaskiya mu a al'umma wallahi sai mun sauya akalan rayuwarmu ta yadda muke gudanar da rayuwarmu, saboda a da malama Salma zaki ga ba wai arziki akwai ba, amma akwai wadata. Mutane zaki ga akwai wadatar da ba a damu da komai sai an samu ba, amma a halin yanzu ga kuɗi ga hannun al'umma amma babu wadata, saboda kowane son yake ƙara tarawa. Wannan abin ya haddasa duk ta'addancin da ake yi a yanzu da taɓarɓarewar tsaro din. Ba wai su sojoji da ake ba abin ba, ai ko su idan aka duba kayan abu ya kai gare su ma an reraye shi, kilan in ba hankali ba tsaki ne ake ba su. To ta yaya za a yi a ce su ji daɗin da za su yi wani abu da wata hubbasa da za su yi su kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar nan? Watan ina dubi da halin da ƙasar nan ta fito da kuma inda za mu je a yakin basasa da aka yi. Lallai ta kai daga tambayar da don so da yawa 'yan ƙasa na cewa masana cewa ai yanzu abin da suke cewa sojojin Najeriya sun kasa. Idan aka duba lokacin da fitina ta bullo ta yakin basasa da aka yi a Najeriya a shekarar 1967 an yi yaƙi, amma kuma aka ƙare shi tsawon wata 30 ne aka yi wannan yaƙi, aka ƙare shi shekarar 1970. To kuma duka wannan lokacin
sojojin Najeriya ba su wuce 85,000 ba, amma kuma aka kawo wannan ƙarshen matsala. Amma gashi yanzu an samu zamanantar da sojoji kuma an samu kayan aiki na zamani, amma kuma gashi yanzu an ɗibi shekaru kuma ana wannan yaƙin kuma har yanzu ba samu an kai ƙarshen shi ba. A ƙarshe ma an samu maɓullo ta'addancin daban-daban. Ya kake gani wannan magana da? To hakikanin gaskiya shi wannan salon kamar yadda koyaushe cin farkon bayani na nake magana akan cewa ya kamata a ce suna updating kansu. A hakikanin gaskiya a cikin kudaden da muke magana gwamnatin tarayya takan keɓe ma sojoji ko kuma hukumomin tsaro akwai na training, wanda yake training nan da ake magana kamar a ƙara horar da su kenan. To shakka ba lokacin da ba a horar da sojoji din, domin ko baki ji ba zaki ga ana shirya wani retreat ko wani dan workshop haka ko wani abu zaki ga a kafafen yada labarai ana nuna cewa an yi. A shekarar ma da ta gabata ai an ɗibi sojojin Najeriya aka kai su wata ƙasa domin su yadda za a yi amfani da kayan tsaron da aka kayan yakin da aka so domin su koyi yadda ake amfani da sosai ku. To amma abin da nake so in gaya miki shine ka je kayo karatu ka dawo ba a baka dama ba a baka kayan aikin da zaka aiwatar da wannan abin ba, me aka yi? Ba ai komai ba kenan. So wannan da ma ire-iren wayannan da suke cikin al'amura na harkar tsaro a yau su suka haddasa kuma bayan da aka samu. Ba an cewa ba a yi ba, a hoto zaki ga an yi, amma ainihin a zahirin abin sai zan yayi wuya aikatawa. Wato kamar in ce security strategies din da abubuwan da ake magana da su ake aiki da su a yau, wallahi yau malama Salma a yau a ce wayan ki taɓa ci, idan aka ga dama wanda ya ɗauki wayan nan bai isa ya ɗaga da inda ya ɗauke ta ba ma an kama shi. To amma a sakacinmu na ƙasar nan ya sa ba a damu ba ma da sai ka ɗauki waya ma ka je ka sayar da ita, kuma wanda ka sayar ma ita zai yana iya wifin ko kuma taking wani action akan wayan nan ba tare da ki diba ha yadda yanayin waya yake, sai ka je ka yi rijistar layi wayan ma kilan akwai wasu kamar abubuwa da zaka sa mata waɗanda za ta nuna cewa kamar sunanka, tarihinka da sauransu. Idan ka sa ciki duk inda an ka je wannan abun ba zai goge ba, an san naka ne, musamman in ka sai abu sabo. To amma ba shine problem din ba, waɗanda suke ake kaima sun sai da za su yi su lalata wannan abin. Wato ashe training din da an ka koyo muna wanda za mu amfani da shi mu kama 'yan ta'adda da wasu abubuwa da ya kamata mu yi, mun juyar da akalate zuwa aiwatar da ta'addanci. Ki diba irin matsalar da muke da ita a ƙasar nan ta cyber crime, ki diba yadda ake cyber crime, sannan ki diba yadda ake yau wai a daidai ma cikin al'amura na harkar yanar gizo zaki ga mutane sukan turo sanarwoyi akan ba da wasu kuɗi ko wani abu wanda idan ka yi kuskure ka shiga uku. Duha muna magana 'yan ƙasar nan ne ke yin wannan. To idan 'yan ƙasa ke yin wannan, ta yaya za a yi ba za mu iya juya akalan wannan shirme da bakanta da muke yi zuwa yadda za mu yi ta hanyar kare kanmu? Babu wata banna da za a aikatawa a wata unguwa wallahi malama Salma sai da ɗan unguwan nan, don ba yadda za a yi a san sirrin unguwa dole sai da ɗan unguwan nan, a san sirrinta, a san tarihinta, a san ta yaya za a yi a shiga wuri. Kamar barayi ne idan suka shiga cikin gida, ta yaya za a yi barawa ya shiga cikin gida bai san, tun da tsoro gare shi ma ko da shiga, don tunanin yake ko ina ana hito mai. To a wannan in dai ba da ɗan gida ba malama Salma da wuya a shiga. To don haka cin matsalar da ƙasar nan ta shiga ciki da wannan matsala lokacin da muke magana ta yakin basasa din, sojojin da aka je da su sojoji ne waɗanda yake sojoji da rai suka je. Yau akwai waɗanda ka son su shiga soja ba don komai ba don kuɗin da ake samu. Yau akwai waɗanda suke son su shiga soja ba don komai saboda ba su da aikin yi, no option. So da yawa al'umma na faɗan cewa rashin haɗin kai tsakanin a Najeriya akwai ministan tsaro, akwai mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro. To amma ta inda aka fito suna zargin cewa rashin haɗin kai tsakaninsu da hafsoshin sojoji yana ɗaya daga cikin abin da ya taka rawa. To amma yanzu so da yawa 'yan ƙasa da dama suna kira ga cewa kada a yi wannan matsalar da aka fuskanta can baya. Kamata ya a ce waɗannan sababbin shugabannin da an ka dora su haɗa kansu tsakaninsu da mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro da kuma shi
shugaban abin da ministan tsaro ya kasance duk wani bayani da za a yi ministan tsaro na zaune, mai ba shugaban kasa shawara na zaune, su kuma wa'annan duk wani rahoto da suka kawo ya kasance duk kowa na zaune, saboda can inda aka hito su wa'anda aka yi maritaya in za su ganin shugaban kasa kai tsaye suka zuwa su ga shugaban kasa ba tare da sun nemi ofishin mai ba shugaban kasa shawara ko kuma shi ministan tsaron ba. Ya kake ganin wannan abin nan da suka yi? To hakikanin gaskiya malama Salma, ni abu na farko ma da nake kallo, na daɗe ina kallon Najeriya nan wato wata ƙasa ce wadda cakwakiya ta yi yawa. Na farko malama Salma Kidiba, akwai ministan tsaro, akwai mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro, sannan akwai hafsoshin sojoji. Duk wa'annan kashin kuɗi ne. Yau da an naɗe su an yi tabarma ɗaya mutum guda ne da an huta da duk wata matsala. Don lokacin da aka yakin ba sa amma babu su kuma an yi nasara. Hafsoshin tsaron nan su ne suke kula da abubuwa. Kowane akwai hakki, domin kowane ke ga yanzu tun muna sojojin sama, muna da na ƙasa, muna da na ruwa. To bai yiwuwa sojan ƙasa ya je wajen na ruwa, bai yiwuwa sojan ruwa ya je wajen na sama. To ke ga ba za su iya taimakekeniya da juna, suna iya taimakekeniya sosai. Ai shi abin da ake bukata, domin ƙasar nan tana da boda uku, muna da ta ƙasa, muna da ta sama, muna da ta ruwa. To ke ga suna da damar da za su iya sanin kowane. Wai in ana magana abin da zai zo mana da ƙasar waje kenan, to abin da yake cikin gida mu da namu ne. Ta yaya za a yi sama ta waye mu bale ƙasa bale ta ruwa? To amma abin ban mamaki, duk da waɗannan da muke da su sai zan koyaushe matsalolin mu ƙara ƙaruwa suke yi. Idan baki manta ba, akwai lokacin da aka samu wata takaddama tsakanin mai ba shugaban ƙasa shawara da kuma mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro. Wannan matsalar sai mutane suka yi ta hangen indi banda al'amarin harkar mulki menene alaƙar su. To yau a ƙasar nan ma ta yaya za a yi a samu daidaituwa tsakanin mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro da ministan tsaro, ko su biyun nan ki tsaya ɗai. Shi ministan tsaro ha yana ganin cewa hukumar tsaro gabaki ɗaya ƙarƙashi ne take, don haka sojojin nan gaba ɗaya ƙarƙashin shi suke. Sannan aka dawo shi kuma mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro, shirye yake da ministan nan ya zo ya kawo mai saƙo ko ya kawo mai rahoto ya kai mu shugaban ƙasa. Shi ko gashi ministan nan so yake ya ga shugaban ƙasa, shi ma ya ga masa. Tun da shi ma minista ne mai zaman kai ne, ai kamata ya je kai tsaye. To ke ga irin waɗannan wallahi wasu abubuwa ne aka kirkiro wadda ƙasar nan ya kamata a ce an zauna a yi musu garan bawul da yadda za a yi a rage wahalhalun mulki, musamman irin wannan sashe da zan cewa delicate ne, wuri ne wanda ka buƙatar kai tsaye a ɗauki mataki wanda za a yi kai ƙarshen waɗannan matsalolin. Ya wuce a ce a tsaya a yi ta bin wasu kwanoni da za a kai ga inda za a yi. Yanzu ya kamata a ce an ɗauki mataki domin kawo ƙarshen wannan matsalolin da aka ta fuskanta. Mun riga mun shiga cikin yanayin, muna cikin aljuhai da dama, don haka su haɗa kansu su yi riga ɗaya. Idan suka yi riga ɗaya shakka babu, muna da kyautata zaton cewa ana iya kawo ƙarshen matsalar tsaron nan. Su da suke da ainihin rike da madafun iko su ya kamata su hara haɗa kansu. Ƙasan nan su sojoji ƙanana da kuma al'umma idan suka fuskanci cewa waɗannan mutanen sun haɗa kansu, to shakka babu malama Salma za su shirya tsakaninsu. Domin dama idan ka ga mahiyawanci a gida sai uwaye sun fara faɗa sannan yara za su faɗa. Mahiyawanci ma sai ke iska ma yaran ma ba su yi faɗa ba, uwayen suna can suna faɗa. To amma a nawa abin da nake so in bada ma'ana anan shine idan manya sun zama sun yi boys tsakaninsu, kamar kowane yana da yaren shi, to shakka babu yaran nan kowane kokari zai zama compliant da duk abin da mai gidan shiga mai. To don haka mai gidan wani bai iya bashi umarni akan wani abu. Abin da dai muke fata gare su duka su haɗa kansu, kuma ƙasar nan a dawo a dubi turba daga sama har ƙasa, daga al'umma har su masu wato rike da madafun iko na tsaro da sauran wurare. Mu haɗa kai mu sai da za mu yi ƙasar nan mu ceto ta wajen gurguncewa, domin wannan haɗari ne babba. Domin ke ga al'amarin harkar kasuwanci ya tsaya, siyasar nan a shekarar 2023 babu tabbacin za a yi ta. Sannan wasu al'amura na tahiyar da ƙasa, yanzu duk matsalolin da ake magana na corona wasu ba su koda mu da matsalar wannan ciwo ba, abin suna nan suna tsoron. To ke gani yanzu kana ganin cewa wasu da dama 'yan ƙasa suna ba da shawarar cewa su wa'annan da an ka kai can daji tun daga kwamandodin nan da kuma ƙananan nan da a can daji wa'anda suka ta yaƙi sun ɗibi watanni, wasu ma sun yi shekaru ga wurin, a canza su a ɗauko su daga daji a maishe su gari, na garin na a ɗauke su a maishe su can daji. To ai haka ya kamata a yi, saboda ga ka'ida idan kin tambayi sojoji yadda ake yi, akwai a da ba su wuce wata ɗaya aka kai a dawo a diba lahiyar su, a diba yanayin jikin su,
kwakwalwarsu da sauransu a diba a gani akalla su sake wasu kwana 30 a cikin gari suna dan samu walwala da wasu abubuwa da suke yi sai wasu su tafi. To karancin sojojin da muke da shi da ka waɗanda aka kakkashe ya hana azan ana iya dawo da su, sai aka ɗiba kamar wata 2 wata 3. Ya kamata a ce ana dawowa ana juya su. Akwai sojojin da bai kamata su daɗe ga wuri ba, akwai sojojin da idan wuya ta yi wuya saboda yanayin rayuwa ba ruwa ba abinci ba wasu abubuwa da suke samu na rayuwa, wallahi suna iya haɗa kai da 'yan ta'adda. Ba wai na ce wai sun yi ba, a'a ina tuna muna a hanginmu suna iya haɗa kai, domin abu ne wanda yake ba ni in baka ko kuma ba ni me kuke cewa ba ni in baka manja. To ke ga wannan abubuwan shi yasa abun nan ya kici ya kicin yiwa. Yanzu ba gwamnati ana zargin gwamnati inda aka sace yaran nan na kankara, ana zargin gwamnati cewa ta yi hulɗa da 'yan ta'addan ne, an sauya wani abu ko na kuɗi ko na wani abu da su 'yan ta'adda suke bukata aka ba da yara. To me ka wannan zargin ba don ana tunanin gwamnati tana da hulɗa da 'yan ta'adda ba. Gwamnan Niger ai ya ce shi ba zai zauna da 'yan ta'adda ya yi magana da su ba, domin shi yana ganin mataki ya kamata a ɗauka a kau da wannan matsala ɗin. Wato wannan matsalar tsaro a jihar Kebbi sanin kowa cewa ne jihar Kebbi ƙasa ce mai cike da zaman lafiya kuma ba ta fuskantar wannan hare-hare 'yan ta'adda, kasancewa ta duk da tana makotaka da jihohin da ke fama da ta'addanci. To kwatsam sai gashi wannan harin ya riske ta. To amma kamin ka ba mu ansa wannan, bari mu je mu dawo hutun takaitaccen lokaci, insha Allah sai kai muna bayani. Amma su kallon mu da fata za ku dakace mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu dora daga inda jihar Kebbi ta fuskanci ibtila'in ta'addanci na 'yan ta'adda. Da fatar za ku dakace mu. Tuwan garin Kebbi da kewaye muna tare da ku a shahararriyar kasuwar baje koli da ke ci a cikin garin birnin Kebbi a stadium. Saboda haka wannan mashahuriyar kasuwa ta baje koli ta kawo muku kaya na ban sha'awa, kaya iri daban-daban a cikin farashi mai sauki. In ka duba wannan kasuwa tamu za ga manyan baki suka zo daga jihohi daga ƙasa-ƙasa, kamar muna da mutanen Senegal da mutanen Mali da mutanen Niger da sauran jihohi daban-daban na Najeriya. Akwai mutanen Lagos, Port Harcourt, Kano, Kaduna sun kawo kayayyaki a cikin farashi mai sauki. Saboda haka jama'ar ganin birnin Kebbi da kewaye ku hanzarta ku zo ku same mu a dandalin kasuwar baje koli da ke ci a Hallar Audu Stadium a cikin farashi mai rahusa, farashi daidai da aljihun kowa. Wannan kasuwa ta baje koli tana ci gaba da bikin kasuwar baje koli. Akwai shahararrun bakin mu na kana da muke kawo, wato kamar harkokin wasan gargajiya, 'yan drama daga Kaduna da Kano, duk wannan mawaka da sauran 'yan wasan kwaikwayo da 'yan sentimental duk suna cikin wannan kasuwa na baje koli domin bikin kasuwar baje koli da ke ci a cikin garin birnin Kebbi da kewaye. A hanzarta, a kokarta, a shigo, tana ci dare da rana tun da karfe 8 na safe har zuwa karfe 10 na dare, kuma an rage farashi akan farashin da ke cikin gari da dukkan wani kasuwanni da ke Najeriya. An kawo kaya kuma akwai abubuwan da babu su a cikin garin birnin Kebbi. In ka zo wannan kasuwar baje koli za ka same shi a cikin farashi mai sauki da rahusa. Ubangiji Allah ya bada ikon zuwa, amin. A neme ni a wannan lamba mai kamar haka 0S0 358 33 463 0S0 358 33 463. Allah ya ba da iko. Sauraron mu barkamu da dawo hutun takaitaccen lokaci, da fatan kuma kun sha ruwa kun dan sarara a inda muke tattaunawa a cikin shirin nan namu na mu tattauna, wanda ni Salma Farisa Idris ke gabatar da shi. A yau cikin shirin namu mun samu bakuncin Malam Ibrahim Bello, malami a kwalejin kimiyya da fasaha na Waziri Umar da ke cikin garin birnin Kebbi, mai shari'a kan al'amuran yau da kullum, wanda kuka fi sani da jikan daidai. Yanzu za mu tattauna a bangaren da ya shafi iftila'in da jihar Kebbi ta fuskanta na ta'addanci 'yan ta'adda. Malam Ibrahim, kayan mutum takaitaccen lokaci na maka bayanin cewa jihar Kebbi jiha ce wadda ke tattare da zaman lafiya, bata fuskanci wannan ta'addanci da sauran jihohi ke fuskanta na 'yan ta'adda ba, kama daga sata shanu, satan mutane da kuma abin nan kashe su. To kwatsam sai gashi kwana-kwanan nan watan da ya gabata, ƙarshen watan nan, sai gashi jihar Kebbi, a kudancin jihar Kebbi wato yankin Zuru kenan, a ƙauyen Munhai, kwatsam sai suka fuskanci ibtila'i na 'yan ta'adda, inda har ta kai an kashe mutum 26, an kashe kuma sojoji 2 da kuma raunata wasu, kuma an yi hasarar dukiyoyi da dama. Ya kake ganin wannan ibtila'i da ya zo ma jihar Kebbi? To hakikanin gaskiya
malama Salma, ba abin da za mu ce illa mai addu'a, mu roƙi Allah sauƙi, domin dama an ce gyara kayanka ba zai da zama zama sauke mu raba ba. Mun yi ta iya ƙoƙarinmu na jawo hankalin al'umma da gwamnati ganin cewa a ɗauki mataki. Abinda muke gani a wasu wurare suna hannun suna ƙoƙarin halarto mu, wanda yake hakikanin gaskiya ban ce ba a yi ba, amma a musamman wuraren nan da wannan al'amari ya faru suna da alaƙa da makwabtaka mai ƙarfi da jihohin da waɗannan matsalolin suke, har su yi makwabtaka da ƙasashen waje gehen ƙasar Nijar. Wato hakikanin gaskiya an yi sakaci kwarai, domin abinda sa ce an yi sakaci kwarai a wannan garin na Muhaye da ake magana. Da zan tambaye ki ko da akwai police divisional office ko kuma in ce wata office na 'yan sanda, wanda 'yan sandan nan 'yan sanda ne wanda suke rike da wato a ce suna da bindigogin kwarai waɗanda za su iya tarbar 'yan ta'adda, insha Allah da zaki ga min babu. Ban ce ba ƙauyen da babu 'yan sanda ba, amma mafi yawanci abinda aikin da ake kai su kawai su je su kokarin ganin cewa sun kwantar da tanzoma da abubuwan da ke faruwa tsakanin al'umma. To amma hakikanin gaskiya irin wannan gari na Muhaye da wannan matsalar ta faru, su karan kansu al'umma wannan garin ban ce su yin sakaci ba, amma akwai sakaci na, domin ba yadda za a yan ta'adda su shigo garin ku ba tare da an nuna wata alama da cewa wani abu zai zo muku ba. Kamar yadda hakimi ya fitar. Ba ka ganin Ibrahim, in yan ta'adda na za su shigo ga gari ba tare da al'umma sun sani ba, waɗansu ma suka iya shigo cikin dare. To kaga cikin dare mutane suna cikin amma ai abin da nake gaya miki, kamar yadda ni faɗa a baya cewa ba za a shigo gari ba sai tare da 'yan gari. Ba za a ci gari ba yadda za a yi a ci gari sai da 'yan gari. Ba yadda za a yi dan ta'adda ya hwada garin da bai sani ba. Malama Salma, mu yi makan mu adalci. Yau da bincike zai karfafa akan wannan matsala da ta faru a Muhaye, wala da za a samu labarin ko dai wani da ya taba zama a garin ko kuma wani wanda ya san garin da shi aka ce wannan garin. Hakikanin gaskiya ba abin da nake so in ce illa jihar Kebbi, gwamnati da hukumomin tsaro da al'umma su yi sakaci. Kuma abin da ya faru a Muhaye wato wani darasi ne garuruwa irin Muhaye da kuma ma har babban birnin jiha gabaki daya. Ya kamata a ɗauki matakin sanya ido ga baƙi da za su shigo, ko da ko ruwa za su yi su koma daji, ko suwaye, ta ina suka fito, me suka zo su yi, me suka lura da shi, ta yaya suka shigo, ta yaya suka fita, domin wannan abin zai taimaka kwarai ainun wajen ganin cewa an kawo da wasu matsaloli. A da Malama Salma, sai ki diba a gari suka yi kwaikwayo musamman a addinance, kowane gari yana da wani abu da aka ce mabadala. Akwai inda aka shiga, akwai inda aka fita. A musulunci kenan ba yadda za a yi in gari zaki ga babu kofa, to la sun yanke garin nan ta rami, duk wanda zai shigo sai ya shiga wannan ramin an gan shi kafin ya hito, an ga kowa ne shi. To amma ina suke a garin nan, ina suke a garin mu yanzu? Babu. Akwai abubuwa da dama da za a, to a halin yanzu da muke ciki ana ganin an waye, ya kamata a ce kowane gari musamman irin waɗanda garuruwa na Muhaye da suke da makwabtaka da wuraren da suke da matsaloli, a iska ma akwai sojoji a jiwarin. To sai da wannan abu ya faru, aka yi sojoji, aka yi 'yan sanda, aka yi wasu da aka ganin matakan tsaro ne a wannan garin, kuma wai su kare, an riga kuwa baya ga yaki. Ai wato wannan magana da kan cewa sai da abin ya faru aka kai sojoji, so da yawa wasu masana musamman nan jihar Kebbi suna cewa ai tun da jihar Kebbi ta kasance tana makwataka da jihohin nan da ake fuskanta wannan ibtila'i na ta'addanci, irin jihar Kaduna da Zamfara da Niger da kuma yankin Katsina, shi me zai hana a ce ta kare ƙasarta, ma'ana ta kai jami'an tsaro wurin domin ko ta kwana, saboda kowane lokaci can in an koro su suna iya dawowa nan. Ya kake ganin wannan magana da su? Wannan abu ne mai muhimmin abu kuma mai muhimmanci gare mu, musamman al'ummar jihar Kebbi, ba wai waɗanda suke cikin babban birnin jiha ba. A ko ina kake hankalinka tashe ki, domin duk mahiyanci da suke cikin babban birnin jiha baki ne, suna da gidajensu da za su koma wata rana. Hakikanin gaskiya akwai buƙatar a ce gwamnatin jihar Kebbi tare da hukumomin tsaro sun ɗauki matakin ganin cewa sun ƙara ƙarfafa, ban ce babu, domin na san akwai wuraren da bododi akwai su
akwai sojoji akwai 'yan sanda akwai ma combinations na tax force haka, amma kaimin da ba a yi ba a sani ba cewa sojojinmu da 'yan sandanmu da 'yan civil defense da kowane har vigilante suna buƙatar kayan aiki. Malama Salma, kayan aiki nake magana, waɗanda aka ce ma kayan aiki, ba a ba su bindiga waɗanda ake kallo sai sun abin nan ɗinta kika ta sannan su goma su halba. To hakikanin gaskiya suna buƙatar kayan aiki. Akwai a soja wadda muka sani tsohin sojoji a da zaki ga suna ɗaura wani abu a fuskansu a kansu, mai wani abu kamar torchlight haka, kuma abu ne wanda ake amfani da shi a hango nesa, ko kuma wani abu da muke ce kallon kallo, sai ki ga an sa shi ga ido an duba na nesa masu zuwa. To ina suke a yanzu? Gaskiya babu, dan su ga in ka wuta wurin da su jami'an tsaron ma suke dan zaune, wasu ga suna cikin inuwa kwance, wasu ma cikin mota kwance. Shin wanda ke dan ta'adda kamin ya zo ya wuce ya ga yadda zaman su yake, to kaga yadda zai farmake su, ko da za su ce su yi wani hubbasa ba a iya samun wata nasara. To hakikanin gaskiya duk irin waɗannan matsalolin kamata a ce hukumomin tsaronmu da ko kuma jami'an tsaronmu da ake kai daji a basu kayan aiki, musamman ya zama na kilomita 50 daga inda suke suna iya cinku duk abin da zai zo, sannan kilomita 50 a cikin gari suna iya hango abin da ke tafi, domin abin da zai zo zai taimaka musu wajen sanar da 'yan gari su gudu ko kuma su san matakin za su ɗauka. Abin da a cikin gari kuma ya zama da cewa suna iya hango ko da wata ɓanna ta shiga ta bayan su, suna iya kokarin kai taimako ga 'yan gari. To amma an waye gari ana ganin an waye abubuwa sun zo da sauki, mutane sun zauna zaman lahiya, an zo an rungume hannu, ana ganin cewa kowa zaune yake lahiya. Ba shine mafita gare mu ba. Mai girma gwamna da jami'an shi da sauran mutane ko kuma in ce sarakuna da sauransu suna kokari wajen ganin cewa sun bayyanar da ko kuma sun gaya ma al'umma kowa ya tashi tsaye. Kwanakin baya na san akwai wani taro da aka yi na da hakimai, gwamna ya gayyace su kuma ya nemi haɗin kansu wajen ganin cewa sun ba da gudunmuwa wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro. Ba a yi, an yi ƙoƙarin sanar da su, an sun ji daɗi, domin ana so a sa su a tsakiya wajen wannan. Amma abin ban tsoro, ban ji an yi bayani gwamna ya ce za a ƙaro mana sojoji yawan adadin sojin da muke su a jihar Kebbi ba. Jihar Kebbi wannan matsalar ta fara fuskanta, shin sojoji ɗaya ne ya kamata a ce an baiwa wannan tsaron ko a'a ya kamata, domin akwai waɗanda suka yi ba da shawarar cewa a ƙaro masu waɗannan jami'an tsaro irin mashin ne wanda ke shiga cikin daji, saboda mafi yawanci ta'addancin da ake zo ana ba da motoci ne ba, da mashin ne, to a ƙaro musu mashin, sannan a haɗa kai tsakanin jami'an tsaro irin DSS masu ba da bayanan sirri, a haɗa kai da su. Sannan wannan yanki na Zuru da wannan abin ya faru akwai 'yan sa kai, sai suka ce ya kamata a ce an yi kwakwaran bincike ga 'yan sa kai na an haɗa kai tare da sojoji. Ya kake ganin wannan shawarar tasu? Wannan abu ne mai kyau, domin hakikanin gaskiya ke ga musamman irin Zuru da suke da 'yan sa kai dinnan, a hakikanin gaskiya ba a ma san menene framework na aiki 'yan sa kai din ba, amma dai an san ga yadda an ka sani mutane ne masu ba da tsaro ga al'ummar su na ƙasar Zuru, ko idan suka ga wani abu wanda suka ganin ba su yarda da shi ba suna magantawa akai ne. To hakikanin gaskiya a jawo su, dole an san su domin 'yan gida ne, a zauna da su, a haɗa kai da sojoji, in wani training nasu ƙara ba su training, in ana so a yi integrated ɗinsu ga wannan aikin. Sannan hakikanin gaskiya ba ƙasar Zuru kaɗai ba, ƙasashenmu da muke zaune a nan ya kamata mu ma a ce mun yi ƙoƙarin ganin cewa an samu ko ba 'yan sa kai na zuwa su yaƙi ba, a'a ko 'yan sa kai na ba da sanarwa ya kamata a ce an samu, musamman yaranmu da suke ta yawo da wayoyi na social media, a ɗauki wannan abun a jefa, a ɗauki wannan, ya kamata a ce sun yi amfani da damar su, sun ɗauki wani abu da suka ganin bai dace ya kasance cikin al'umma ba, a jefa shi zuwa ga hukumomin tsaro su san matakin da muke ciki, domin a yi sauri a ɗauki mataki akan matsala. Yanzu Malama Salma ya hakuri, kidibar jihar Borno, gwamnan su da kai ne yake magana cewa sojoji ya san cewa suna kokari, amma shi a bashi dama in jihar Borno, in kasar Borno, in jihar Borno a bashi dama a sanya su cikin aikin sojoji, za a ga cewa matsalar tsaron nan ta kau, domin su ne suka ci banawa, iyayensu da kannansu da yan uwansu da komai aka kashe. Sannan kuma babu wanda ke yarda a ce yau gidansu an kai hari ko kuma unguwarsu an kai hari zai kokari shiga matsalar tsaro ta kawo unguwarsu ko a garin sosai. So wannan matsalar shi ya kamata, ina so
a jihar Kebbi a diba yiwuwar wannan strategy da gwamna Babagana Zulum yake nema ga gwamnatin tarayya ta bashi dama ya sawo 'yan ƙasa ta 'yan jihar Borno su shiga cikin harkar soja. Mu ma nan duk da na san ana yi some process, amma mai girma gwamna ya kokarin ganin cewa ya sa baki 'yan jihar Kebbi, yara matasa waɗanda suke da hubbasa da kuma kokari da jajircewa da zuciya ta shiga aikin soja a sanya su, kuma idan aka sanya su a bar su jihar Kebbi domin su taimaka mai wajen ganin cewa zaman lahiyar nan da ake magana a jihar Kebbi ya karu. Idan har aka yi kuskure aka saki namu aka tura su wani aka kawo mana wasu raggaye, hakikanin gaskiya gidan jiya za a koma. Don namu su sun kasan yadda ƙasa take, mu sun kasan sunkurin da ya kamata a shiga, saboda kaga abin a hankali yanzu yana yawaita. Ranar Litinin da ta gabata a kasuwar garin Riba, domin ranar Litinin take ci, kawai sai aka ga wasu suka shigo da makamai suna ta bugun mutane, inda har ana tunanin cewa wani ya rasa ransa, mutane dama sun jikkata. To kaga idan ana samun ire-iren wannan, sannan a hankali dama aka ce da rarrafe ne yaro ya girma. To muddin jihar Kebbi bata yi hubbasa ba, gwamnatin jihar Kebbi bata yi hubbasa ba, ta ɗauki abin nan kamar abin da bai ta kara ya karya ba, shi ta'addanci daga kaɗan yake fara ya zama mai yawa. To so da yawa 'yan ƙasa na cewa ya kamata a ce yanzu ta jihar Kebbi ta yi hubbasa, ta falka daga baccin da take yi, kada ta rungume hannu ta ce da ta an ɗauki sojoji kawai an kai a'a shi kenan. A kowane yanki na jihar Kebbi tabbatar da an inganta tsaro wannan gefe, domin idan su 'yan ta'adda suna da wani wari, idan suka yi nan wannan bangare suka ga sun taba nan, sai su juya bangaren da ba a taba zato ba sai su koma wannan yanki. A shawarce kamin mu nade tabarmar shirin, wani shawara zaka bayar ga hukumar jihar Kebbi, musamman gwamnatin jihar Kebbi da abin ya rataye a kanta? So hakikanin gaskiya ba mu rena da kokarin da gwamna yake yi ba. Hakikanin gaskiya ni ina yaba mu mai girma gwamna kokarin shi na ganin cewa duk inda ya je wata matsala ta faru ya kai kokari da sauri ya je wannan wurin. Ba shakka dole a yaba mai, amma da zan sai ta kasance ya je da Allah muna ba da shawara mai girma gwamna ya diba yiwuwar ya dai hada hakiman nan ya yi shawara da su, ya nemi wasu sanarori da gare su ko kuma labarurka da gare su, ya diba yiwuwar wannan magana da muka yi sanya in gida cikin aikin sojoji da 'yan sanda da civil defense da sauransu, ta yadda za a yi a taimaka, kuma idan aka ɗauke su a aji su a Kebbi su yi aiki da su a cikin jihar Kebbi domin a taimaka a kawo ƙarshe wannan matsala. A jihar Kebbi muna da 'yan vigilante din nan, har yanzu ga wasu daga cikin su ba a yi integration din su cikin harkar samun tsaro ba. A yi ƙoƙarin ganin kuma mutane ne masu hubbasa sosai, ba wani abu da gwamnati za ta bamu da kai tsaro. Duk wasu project da ake tunanin a yi gidan sama, a yi makarantun da sauransu ba su kai a samu ingantaccen tsaro ba. Yadda muke da shi a yanzu a aljihunmu, ya kamata mai girma gwamna ya yi kokari ganin cewa ya ƙara ba da gudunmuwa ta wannan hanyar inganta tsaro. Sannan na biyu, mu al'umma mu kasance cewa wato muna kula da junanmu, muna kula da mutanen da suke shigo mu, ta yaya suke shigowa, wace irin ɗabi'u gare su, wace irin kayayyaki suka sanya, ta yaya yawa al'umma yanzu akwai wani shakku da ke cikin ransu, to da ya zan yanzu abin ya dan fara sassautowa saboda yadda su jami'an tsaron suka fara farga game da mahimmancin wannan. Al'umma da dama sun san, wasu suna fahimta cewa za a yi ta'addanci wuri kaza, to amma tsoron ka kwarmata abin ya dawo kanka, to shi yasa da dama suna da wannan shakku. Wani shawara za ka ba jami'an tsaro da kuma hawa yau gwamnati? Wato inda aka samu matsalar, wato su kansu jami'an tsaro ya kamata a ce idan suna hulɗa da al'umma sun sassauta akalar al'amuransu, su nuna musu kenan abokan juna ne. Idan suna hulɗa da 'yan ta'adda su yi tsaurin da ɗan ta'adda sai ya ji bai kuma ta'addanci, to sai za aka samu akasin haka. Idan kina iya tunawa lokacin da ana cikin matsalar Boko Haram ɗin nan, a lokacin da masallaci ma za ka shiga sai an yi wani caje ka, to wanda zai shiga masallaci in ma bom ne zai tashi sai zai tsaya sai an caje shi sannan ya shiga masallaci, ko kuma wanda zai je wani wuri da zai tadda wani abu sai ya tsaya a yi wani mai wani abu ga jiki sannan. Abu ne mai sauki. Baka ganin wannan ana yin shi ne saboda shi dan ta'adda kai zo ya saje cikin masallaci? To abin da nake gaya miki, idan dan ta'adda tashi shirya ta'addanci wala bai tsayawa inda za a tarbe shi da wannan. Shi wanda yanzu yana binciken karfe nawa yazo, wani lokaci yazo, dan ta'adda zai bari sai lokacin da kafin duk abin da yake tunanin, wani abu da yake tunanin ya sanya kafin wanda zai bincike shi yazo. Kamar misali yaro ne, ki ga yaro da wani abu na wasa wanda ke sai na cutata mai, sai ki kokarin anshewa. Idan wani lokacin da kike ganin cewa anshe wannan abin ya zama
mai tasiri gare shi ki karbe ke huta. Amma idan ki ce kada yayi kuka, don abin da ake tunani an karbe kuka zai yi, to idan aka bar shi kukan da zai yi ne ya ji maka wanda an ka an shi din nan. That is yadda matsalar tsaro take gare mu. Hakikanin gaskiya muna buƙatar tun kamin abu ya kasance tunaninmu ya je nesa ga wannan abin. Ai idan ki duba shugabanninmu ba su zuwa wuraren taro in ba an tabbata musu zo ba, suna da wanda ke gaya musu, to musa al'umma ba za a yi musu haka nan ba. Kasuwa ma wala idan an san in ta ci a cin ranar kasuwa ta ci an kai san cewa akwai matsala, domin mahiyancin mutane abinda suke damuwa da su kawai ranar kasuwa aje a ci kasuwa. Akwai waɗanda tun kafin ranar kasuwa sun je sun dasa abubuwan da suke son sayar a ranar kasuwa. To in cuta ce wa zai tsaya ya yi tunani? Babu. To ke ga duk waɗannan matsaloli ne waɗanda ya kamata a ce al'umma sun yi hoɓɓasa ta sanya ido ga duk wani abu da ke gudana a cikin al'ummarsu. Sannan jami'o'in tsaro, hukumomin tsaro da al'umma, shugabanni da waɗanda suke da rawani da waɗanda suke a ƙananan hukumomi su yi ƙoƙarin ganin cewa sun ba da dama al'umma suna ganin su akai-akai ta hanyar samun irin waɗannan labarurruka, domin wasu kada su yi tunanin cewa duk wanda ya kire su ta waya ko kuma abin ga shi kenan roƙonsu zai yi. Akwai buƙata a sassauta akalar ta yadda harkar mulki a ƙasar nan zai taimaka wajen samun labarurruka. Hakikanin gaskiya da ake tafiya a halin yanzu akwai da yawa waɗanda ke tsoron ba da kurmato kada abin ya dawo cikinsu, saboda abin da ake tunani wasu ko kuma zargi wasu shugabanni suna ta'allakanta ko kuma alaƙa da 'yan ta'adda domin su samu kariyar rayuwarsu. To daga ƙarshe wace shawara za ka ba waɗannan sabbin hafsoshin sojin Najeriya domin hubbasa da kuma jajircewa game da aikinsu, saboda ka su yi duba da shugabanninsu da suka gabace su a lokacin da aka naɗa su, za ka ga sun yi hubbasa kuma kwarai da gaske abin da 'yan ƙasa ne suka shaida cewa sun yi hubbasa sun dagargaza 'yan ta'adda. To yanzu waɗannan bayan ɗora su an samu shi shugaban 'yan ta'adda wato Shekau ya fito na farfaganda cewa ba za su iya komi ba. To wani kira za ka yi gare su domin su jajirce wannan farfaganda ta shiga da ta yi tasiri a kansu? To hakikalin gaskiya Malama Salma, shi kamar irin shi Shekau ko kuma wasu masu kama da shi a koyaushe son su kai su yi barazana da yadda za su yi su ga cewa sun kare gwiwar duk wani wanda yake kokarin ya haru su. Ma'aikacin soja ba wanda za a yi ma barazana bane ya ji tsoro, domin ko da za a tauna a yasu sun tauna tsakuwa. Hakikanin gaskiya soja bai kamata a ce ya ji tsoron wani irin wannan barazanar ba, amma su sani cewa lokaci ya yi gare su na duk wani da aka ce ma dan ta'adda inda shugaba na su kamo shi ga hannu su kawo shi su guda ma 'yan Najeriya shi. Na'am, domin 'yan Najeriya suna musu kyakkyawar fatan cewa za su kawo musu karshen wannan matsalar tsaro da yadda Allah. Wannan shine dalili. Su yi kokari kamar yadda nake cewa su sa al'umma a cikin jikinsu kuma su riƙe al'umma addu'a. Shugabanni na musulunci da na addinin Kirista su yi musu addu'a, sannan 'yan uwa waɗanda abokanan arziki su yi musu kyakkyawan fata. Irin wannan abin zai taimaka ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa, ko da a ce a yi musu barazana idan sun samu irin wannan. Ta amma in ka dibiyar da ƙasar ta rabu kashi biyu, gana aka ko yanzu 'yan gidan jiya ce. To a takaice dai duk da maganar nadewa muke yi, a shawarar da zan bayar gare su su yi kokari su sanya addu'a da ainihin abubuwan da suka duk abin da suke kwaɗayi na ganin cewa wasu sun samu su ajiye shi gihi. Su sun ka shigo cikin kalubale wanda ba a san ma inda za a fara ba, domin su burtai lokacin da aka sanya su mahi yawanci matsalar kawai ta ta'allaka ne daga da 'yan Boko Haram. To yanzu kusan matsalolin da suke cikin ƙasar nan Malama Salma sun kasu daban-daban, ga 'yan Boko Haram, ga 'yan ta'adda masu kama mutane kidnappers, ga na shanu, ga matsaloli nan daban-daban. To hakikanin gaskiya su sanya Allah gaba, su yi kokari su jajirce wajen aikin su da fatar insha Allah inda suka yi haka Allah zai kiyaye su ya tsare musu iyalin su, sannan za su yi nasara akan abin da suka ji. Daga ƙarshe wani fata kake ma ƙasar Najeriya da kuma jihar Kebbi? To hakikanin gaskiya ina wa Najeriya fatar alheri tare da kyautata zaton insha Allah nan da wasu 'yan shekaru Allah zai mai damu na ƙasarmu ta zaman lahiya kamar yadda take a da,
jihar Kebbi, kuma ina fatar idan Allah ya bamu wato dama da taimako ne na ganin cewa muna zaune lahiya, Allah ya daure mana wannan zaman lahiya din. Wannan matsalolin da muke gani wasu wurare har sun ka fara shigowa cikin mu, da fatar Allah madaukin sarki ya yaye mana su matsalolin nan duk inda suka fito, Allah mai da su can, ko kuma ya zama da cewa ya wace su a bar ganin su. Muna fatar shugabanni za su yi tsaye su ma da sanya addu'a da kuma wato kokarin ganin cewa duk inda ya kamata a aje wani abu na kokarin ganin an kiyaye al'umma, an tsare su, an tsare musu mutuncin su, an yi wannan. Da fatan wani lokaci idan muka aika maka gurin gaita za ka ansa gayyatar mu. Insha Allah za mu yi. Masu kallon mu duka nan zamu na tabar shirin namu ba dan mun so ba kuma ba dan mun gama ba, kun san shi saboda lokaci baya jira, sai dai a jira shi. A duka nan zamu na tabar mu wannan shiri namu tare da ni mai gabatarwa Salma Farisa Idris, nake yi ma malam fatar sauka gida lafiya. Na godiya kwarai. To masu sauraron mu da fatar kun ilimantu kuma kun faɗakartu. A koda yaushe shirin mu tattauna na gidan talabijin na Equity yana hankorin ganin cewa al'umma ya faɗakar da ku, an wayar da ku domin sanin halin da ƙasa take ciki, domin mu taya ƙasar mu da addu'a. Muna fatar Allah ya kawo mana zaman lafiya da ci gaba a wannan ƙasar tamu. Ni ta ku Salma Farisa Idris nake ce muku ma'assalam. Na ce mu tattauna